zaɓe kamar hisabi ne, ranar hisabi ne. In kai ibada, kai aiki na gaskiya, Allah zai maka sakamako da aljanna, duk da shi ya halicce ka. Idan kai saɓanin haka, ka saba wa Ubangiji, nan ma zai maka hisabi ka koma makomarka. Hisabin siyasa na faɗa muku na ce muku zaɓe ne, ko ba ka ba ne? A zaɓen shugaban ƙasa an kawo mana sakamako kamar haka. Daga gundumar Muhammadu Danjuma Goje sanatanku. Amma abin da ya biyo zaɓen gwamna wanda ya kawo Muhammadu Inuwa Yahaya. A lokacin ma ni ne jagoran APC, ne shugaban APC. To shi ma makalen ma ɗan jam'iyyar a tutar jam'iyyar APC ne. Buragurmi APC a wannan zaben, a wannan rumfar na yadda ni ba ɗan akko ba ne. Tun da wali ya samu 99 don an bani 95 ba damuwa ba ne, an bani 95. An ban 95. APC ta akko local government ɗinsa ta ɗau wannan sakamako ta kore shi. APC ta jihar Gombe ta kore shi. Biyo bayan matakai da aka ɗauka na jam'iyya domin a tunatar da shi, a ladabtar da shi. Ya ce duk ba ku isa ba. To ni kuma a gona kun isa. Wannan sakamakon shugaban ƙasa yana da shi a hannunsa. Kuma a irin waɗanda suka yi wannan, irin wanda suka cutar da mu ɗin, mun ɗau mataki mun kore su. Akwai sanata kamar sa BK Amos, ya dawo ya bi kafar jam'iyya daga matakai, ya tuba, mun yafe masa. Akwai Reps Yunusa na Yamal Tudeba, shi ma ya shiga wannan jirgin, ya dawo ya tuba, mun yafe masa, ya biyo matakai. Amma shi wanda bai tuba ba, ai bai yadda da akwai Allah ba, a tsakani da Allah da kenan. To saboda haka zagayen ka kaf ka gama. Idan dai ku mutanen Akko kuna tare da APC, kuna tare da jagoran APC na jihar Gombe, kuna da ni, ina da ku, to shege ka ture. Duka jama'a assalamu alaikum, a gafarce ni domin lokaci ya karato in za a kira sallah kuma mun ja lokaci. A takaice zan yi jawabi na, ba zan kuma ƙara dogon tambihi ba. Na ji jawabai daga dukkan wanda suka kawo jawabi, kuma na tabbatar wannan jawabai sun zo a rubuce, kuma kukanku kamar yadda na faɗa mutanen Yamal Tudeba kun kawo a rubuce, zan kai shi inda kuka buƙaci na kai. Dan ni shugaba ne kuma wakilinku ne, ni ne kuma babban jakadanku. A sabili da haka na ji jawabi, kuma na yadda dukkan koke-kokenku. A matsayina na shugaba dole in kokarin na share hawayen a dukkan mataki. Amma zan dan waiwaya, domin an ce tuna baya shi ne roƙo. In tuna baya domin ku gano sila ko sassalan dalilin da yasa ake wannan takaddama ko ake gardama. A fahimta ta, a dandanin ƙasa ake kokawa. Ba yadda za a yi mutum komin iya ruwansa ya ɗauke ku a kwale-kwale
ya shiga cikin teku da ku ya ce a tsaya a yi kokowa. Haka dai ko ba ka ba? Dandanin kokowar siyasa kuma al'umma ne. Inda ce dai demokuraɗiyya ake ko? Fassarar demokuraɗiyya shine gwamnatin al'umma wadda ake janta cikin al'umma kuma jata tare da al'umma. To ku ne al'ummar dai ko? Ku ne ko wasu ne daban? Ina ce dai ba aljanu ake wakilta ba. To in dai ku gaskiya ne ai da yawon ku za a yi. Da ku za a yi. Kuma da ku za a gabatar. Ko da ko wani irin menene. A dafa tukunya da ku a ci da ku. Kun yi shimfiɗa, amma ni zan nanata wata kira da fassara. A shekarar 2023, kafin a zo ga wannan muna gardama kala-kala, amma a duk lokacin da aka shigo lokacin zaɓe, to gardama ta siyasa takan fi kauri, takan fi yawa, takan fi nauyi. Ba don komai ba, don sha'awar mutane na bisa cika gurabe ko kuma kaiwa ga mataki na shugabanci. Amma dai wakilcin dai shi ma dai na mutane ne, shi zai sa a kai ga zaɓe. Ga ɗan siyasa kuma zaɓe kamar hisabi ne, ranar hisabi ne. In kai ibada, kai aiki na gaskiya, Allah zai maka sakamako da aljanna, duk da shi ya halicce ka. Idan kai saɓanin haka, ka saba wa Ubangiji, nan ma zai maka hisabi ka koma makomarka. Hisabin siyasa na faɗa muku na ce muku zaɓe ne, ko ba ka ba ne? Zan ɗauko takardun sakamakon zaɓe da aka yi na 2023 in karanta muku ɗaya bayan ɗaya, a nan ku gane waye maƙiyinku waye masoyinku. Ina da kudakata ina da yaƙini a zuciyata akasarin mu na yan jam'iyyar APC ne. Haka ne to ashe a zaben shugaban ƙasa an kawo mana sakamako kamar haka daga gundumar Muhammadu Danjuma Goje sanatan ku Kudakata. Kuna yi? To, amma kudakata zan tuna muku ciwo ne, ko dan za ku shafa aidin, watakila ya wanke. Kudakata. Jam'iyyar APC a zaben shugaban ƙasa wanda ya kawo mana shugaban da Allah ya shi zai shugaba a yanzu Bola Ahmed Tinubu. Duk da ƙoƙarin da Bola Ahmed Tinubu ya yi, da kokuwar da ya yi sasanta mu a yi zaɓe a jihar Gombe don mu ci zaɓe, da yunkurin da ya yi na ya nemi amincewar mutanen Gombe don ya zamanto shugaba, APC ta samu ƙuri'a 49 a wannan rumfar. PDP ta samu 229. Ku rubuta. NRM ta samu ƙwaya ɗaya. ADC da ake tutiyar ta yanzu ta samu ƙwaya ɗaya. Sannan Zenith Labour Party 0, duka sauran matar kace 0. PRP ta samu ƙwaya ɗaya. Wannan zaben an yi shi haɗe da na sanata, wanda ya dawo da wannan mutumin bara gurbi wanda ya ɓata mana al'amari. A wannan shi a nasa zaben nasa na kansa ya samu ƙuri'a 223. Sai Labour Party ta samu ƙwaya 2, sai PDP ta samu ƙwaya 30. Ku rubuta ba?
aka wuce wannan zaben da yake haɗe da wannan na majalisar tarayya, zaben da ya fito mana da nagartaccen wakili, jajirtaccen wakili, ingantaccen wakili, namijin wakili. A wannan zaben ku dakata, na ce muku a lahira ma hisabi za a yi a bita kan siradi kan a shiga aljanna ko wuta. To saboda haka a wannan APC ta samu wall kenan, ya samu ƙuri'a 99. NNNP jami'ar kayan tsami ta wancan lokaci, masu jar hula, ta samu kwaya ɗaya. PDP na wargajajjiyar lema, duk da wargaza ta da muka yi, ta samu ƙuri'a 192. 192. APC mu ta samu ƙuri'a 99. Kan nagartaccen wakili. SDP ta samu kwaya ɗaya. Saura duka tarkace rankace kam 000 ne, ba zan kwashe na kan na bata muku lokaci. Da aka yi wannan mako biyu bayan wannan an kai ruwa rana na dalilin a yi ƙoƙari a ja kan kowa mu haɗu ganin hatsarin da ake ga muka faɗa. Amma mun yarda da Allah, mun san Allah kuma shi ke ba da nasara, kuma takenmu nasara daga Allah. Muka koma zaɓe. Abin da aka so na yi ban yi ba, don me? Amma abin da ya biyo zaɓen gwamna wanda ya kawo Muhammadu Inuwa Yahaya. A lokacin ma ni ne jagoran APC, ni ne shugaban APC. To shi ma makalen ma ɗan jam'iyyar a tutar jam'iyyar APC ne. Bara gurbi APC a wannan zaben, a wannan rumfar na yadda ni ba ɗan akko ba ne. Tun da wali ya samu 99 don an bani 95 ba damuwa ba ne, an bani 95. An ban 95. NNPP ta kayan tsami sun samu kwaya 4. PDP ta wargajajjen lema da ta samu sahalewan ja'irin jagora a wannan guri, ta samu 110. Ina karanta muku ne domin hisabi ake yi. Aya lahira ba, mala'iku za su ce ikira kitabuka ko ka febi nafsika ko ba. To SDP ta samu kwaya ɗaya. SDP ta samu kwaya ɗaya. Bayan wannan zaɓe an haɗa shi da na ɗan majalisar jiha. Mun sha mun yi wanka amma a lokacin APC mai wanka ya samu kwaya 75. PDP ta samu 23. PRP kun san wa yake takarar PRP? Ya samu kuri'a 117. To da kakan da jikan duka yau suna ina? Suna ƙaunar ku? Suna son ku? Na faɗa sakamakon hisabin zaɓe ɗan siyasa yake jira kowane iri ne. Wannan wahalar da muka yi, kun sani a ran da aka yi primaries kamar yadda suka faɗa da kansu, ba irin ladabi da biyayyar da ba a yi ba don a kawo mutum. In na bar shi ya je Kumo a ranar, ba isa ya je Kumo ba, ya isa.
wallahi tallahi na ce masa to aje a ƙara ta ce ino an baka zo ba zai yi ba, in baka zo ba zai yi ba. Na ɗauki na ɗauke shi muka tafi kuma muka je aka tabbatar da zaɓe. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan sakamako da ya biyo alherin da muka yi masa ne. To a sani na sau ɗaya ake cizon mumini a gurbi guda. Cikin ikon Allah har yau abin da ya zata bai yi ba. Don me? Don mun yarda da Allah ba mu sakamako na gari. A tun daga wannan lokacin a wannan zauren na ce muku mu fara daga gida, mu yi tsifa, mu kori duk wanda ya cutar da mu. Jam'iyyar APC ta kashare ganin wannan sakamako ta ɗau hukunci ta kore shi. Jam'iyyar APC ta Akko local government ɗinsa ta ɗau wannan sakamako ta kore shi. APC ta jihar Gombe ta kore shi. Biyo bayan matakai da aka ɗauka na jam'iyya domin a tunatar da shi, a ladabtar da shi. Ya ce duk ba ku isa ba, to ni kuma a gona kun isa. Wannan sakamakon shugaban ƙasa yana da shi a hannunsa. Kuma a irin waɗanda suka yi wannan, irin wanda suka cutar da mu ɗin, mun ɗau mataki mun kore su. Akwai sanata kamar sa BK Amos ya dawo ya bi kafar jam'iyya daga matakai, ya tuba, mun yafe masa. Akwai Reps Yunusa na Yamal Tudeba, shi ma ya shiga wannan jirgin, ya dawo ya tuba, mun yafe masa, ya biyo matakai. Amma shi wanda bai tuba ba, ai bai yadda da akwai Allah ba, a tsakani da Allah da kenan. To saboda haka zagayen ka kaf ka gama. Idan dai ku mutanen Akko kuna tare da APC, kuna tare da jagoran APC na jihar Gombe, kuna da ni, ina da ku, to shege ka ture a dawo. Ba za a fasa ba. A wancan karo mun kwantar za mu yanka, aka ce mu ɗaga wuƙa. Idan jagoranci da girma da dattaku shine irin wannan sakamako, to Allah wadaran sakamako. Saboda haka ni zan jagoranci wannan jam'iyya bisa adalci. Zan jagoranci wannan jam'iyya bisa adalci da shugabanci na gari. Kuma shugaba na demokradiyya kamar shugaba a gida ne, ko shugaban al'umma sarki, kowa naka ne. Amma ai ko a yayanka akwai mai ladabi, akwai wanda baya ladabi, akwai wanda yake biyayya, yake maka kara, yake baka gudumawa. Wall da aka so kudakata wall din da aka yi bakin cikin kar ya zo, da Allah zai ya za ko bai dawo ba. Yanzu duk abin da ya lissafan nan da bai je ba, in wani ne aka kai daban zai kawo muku ne, zai je ya fara tutar ne daga zero. Wannan kuma ya kai 100, ya kai 100 tuntuni. Saboda haka idan ku ya waye. Shi wancan kuma a wani shekarar da ya zama shugaban appropriation, duk kudin Najeriya ma shi yake bada dama a kashe su. Duk kudin Najeriya ba. A'a, yayi irin nasa, amma ku lissafa. Ku kira shi ya lissafa in yayi kamar na wall.
to saboda haka dan riba ake kunu. A yanzu ba a gobe ba, da abin da mutanen Yamaltu da ba suka kawo, da abin da mutanen Akko suka aminta da shi, da matsayin da ni na ɗauka a matsayina na leader a yanzu na APC, in Allah yadda ƙarshen tika to ta zo. Ba abun da zai tabbata a duniya sai ikon Allah. Allah shi ya halicce mu, amma yayi rai, duk daɗin rai kuma Allah ya halicci mutuwa. Domin me? Dan a bada gurbi a kuma yi hisabi. In ba a mutu ba za a yi hisabi ba. Ku yi haƙuri, ku fahimce ni, lokaci ne ya ƙure, ba da haka ba zan kwana ina lecture akan wani abu. Allah. Amma ina da tabbacin cewa in Allah yadda, ni Muhammadu Inuwa Yahaya wanda ba ɗan Akko local government ba ne, to na yadda. Ni ma na Akko ta mini kara. Zaɓe kashi biyu, wani ma da ɗanku kun kada shi a matakai kun zaɓe ni. To me ake bukata? Ai na ce muku zaɓe ne hisabin ɗan siyasa. To kun zaɓa. To ai ɗanku ne, bawanku ne, amininku ne, abokinku ne, jagoranku ne, abokin tafiyarku ne. Zan yi iya ƙoƙarina cikin ikon Allah in tabbatar da cewa na ɗauko muku kitse a wuta, wallahi. A halamun da gani kuma na tabbatar kuna goyon bayan jam'iyyar APC, za mu yi zaɓe daga sama har ƙasa. Mu kawo APC, shugabanmu Bola Ahmed Tinubu ya dawo. Reps ɗinmu da sanatoci namu fa ba nasu ba. Dawo, gwamnan APC ya dawo, 'yan majalisun dokoki su dawo, chairmomi su dawo, kansuloli su dawo. To shine rufin asirinmu. In kuka bari wani ya zo ya ɗaɗɗaita mu, Allah sauwaƙe, Allah kiyaye. Na tabbata ba zan samu sakaci a gurin wannan al'umma ba, domin na tabbatar ba mu ba ku kunya ba. Wal ka ba su kunya? Lijirewa ka ba su kunya? Muhammadu Inuwa Yahaya ba ku kunya? To ku yadda da mu a matsayin wakilanku. Muna godiya. Na yi wannan ne domin kusan asalin silar dalilin wannan fada. Sarakuna, ko wannan bai shafe ku ba, kuma ku gani. Wannan shine dalilin wannan fada. Saboda haka ba mu ƙi mutum ba, muddin ya so mu. Amma in ka samu ka ƙi dangi, me za a yi da kai? Me za a yi da kai? Allah ya sauke. Da yardan Allah na ji wannan kuka, na ji kuma yabo da kuka yi. Wannan ai na zo na nema kun aminta kun yarda da ni kuka bani dama. Alhamdulillah kun mini na mu ci gaba da yi wa juna alheri. Alheri mu kuma shine mu haɗu gu ɗaya, tsaya madaurin ki ɗaya. Mu bi tafiya ta gaskiya. Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.